Hai, baba, tun jiya dan burau ban sha ruwa ba da muka je farauta. Amma yanzu da na samu wata naman gada na ci, tun jiya nake zawo barin samu dan korar wannan ko iya. Kana ba za ka ware a nan gurin ba sai na bubbugai ke wannan. Wari da Allah ina karfiya. Kan ba uwa. Wayo gidina. Kaga wata halitta can. To ai na rantsi da Allah irin wannan ba a samun sa a wannan garin sai a Abuja. Ide smoke ibu. Bari in je wani sa'a. It's okay. Pa. Ya jima na. Yauwa. Na yarinyan fa a baya dan jin gwada sa'a ta ne babu wani yani. Yauwa. Dama na dan ina so dama kin gane ina so mu dan yi wani magana dama ina Kana lafiya? Lafiya lau. Wallahi ina da dan wani magana ne da nazo nake so me ni da ki. So fa ina jinka. Wallahi tallahi ke din to kin gane ni mutum ne wanda nake gyara mutane zama a garin nan wanda ya gagara wanda yake ganin ya kai kwaro ne idan ka zo kana wani iya ne ni nake gyara ma kowane shege zama a cikin garin nan kin gane To haka ake gaya mu budurwa magana? 70 years old man. to dama wata magana ne na zo da ita amma wallahi harce na ta hana ni in faɗa sai tuntube take yi ko dan kyanki ne ko ni na ma kasa ganewa wallahi amma kin gane ki je kawai dan je in shirya idan na shirya na dawo zan faɗa miki abin da yake cikin raina insha Allah ko ma me gamawa ne sai a karasa kawai ki sa ta kin gane ai So shi ke dan shigo ba wani hai wai ka duba fa dan malam ni da nake ji da mutane 10 mutum 20 ma in suka zo iya wuya ba yanda za su yi da ni wai amma wai mace guda ɗaya na tsaya sai tuntube ina ta surutan banza da wufi amma bari in je in shirya wannan yarinyan ba za wallahi ba zan bar ta haka ba iya wuya na ciza